ranar zafi inuwa kuna ni za na koma yau zan tafiya ta ba zan zauna ba. Dawo gida dan Allah soke kayanka ai garin mu da zafi baka sa. Subhanallah cokali. Malam Mati ina zuwa haka. Yanzu nan malam cokali saboda Allah a ce ka girma amma baka daina sa ido ba? Ko me ya zafi maganin sa Allah? Ni ba na son ka bi garin irin ko ina kuna barin garin nan ya zani. To yanzu kai banda sa ido a ce duk in gama rabe-raben tun daga gida ba wanda ya gani amma sai da na zo nan kawai sai in ji ka tafe ni. Kai hakuri. Ni fa garin nan zan bari. Sai malam Mati irin ko kuka bar gari ya zani. Ina zaka je malam Mati? Ina ruwanka. Kai hakuri. Kai hakuri zo ka ji. Zo ka garin nan na. Zo ka ji. Ai Allah sai na bar garin nan. Allah sai na bar garin nan. Ya ka ji. Ina kawai take. Komi ya zafi. Maganin sa Allah. Kai hakuri. Komi ya zafi. Maganin sa Allah. Kawo ga an ce Allah. Sai in ji gaba ɗaya an kashe mu jiki. Amma ba sai na yi tafiyan nan. Ya hakuri. Zo mu ji. Ya hakuri. Karshen ta ma gida ba a san kafu ba. Ya hakuri. Mu je. Kai. Ya hakuri. Amma malam cokali. Ya hakuri. ai na gama har muka zo kada kan mashin din nan wallahi hankali na ba kwance yake ba. To kai ya kai bari aka yaka da kai. Ai ni da na hau zan faɗa maka bi ni a hankali. Saboda rayuwa ba tabbas. Tab a jiya ko har dai jiya gaskiya Allah ke rijiya da baya. Haba malam Umaru ana ta magana. Kai kana cingice kamar wata giwa kai baka ce komai ba. Firar banza kuke yi. Wannan cin asuwakin da nake yi ba abin da ya dame ni ba kenan. Za a yi mu samu ci gaba a jihar nan tamu. To ai sai mun samu gwamna jajirtacce na gari. Ka ce wanda zai inganta mana noman shinkafa kenan. Kace kake ya za a samu jajirtaccen gwamna. To baka an ce ma cin na gaba da sallah ba? Ai cin nan shine gaba. Tab ai ciki sai da hannuka nake gaya ma. Sai da haƙi. Sai ibara sai ciki ya dauka. To sai ma a sai ciki ya dauka. tab Mu dukan mu ci gaba da addu'a Allah ta'ala zai kawo mana gwamna. to dai amin. Allah kawo mana jajirtacce na gari. Amin Amin. Yanzu zuwa in Allah ya to ai cin nan shine gaba. Kan yi Allah yin cin nan shine gaba. Ai ƙarashin kafin nan take kyau. Ka bar nan yi tafiyan nan ma A aka yi hakuri. Ni na gashi da zakka ne. Wallahi tallahi. Ina ne dai? Wai ka san ma me? Ko ba gida ga iyali ga yara. Ga yara. Subhanallahi. Na guro dai fa. saurara ka ji. Ni ya kamata ce. Ma cokali. Sokali lafiya. Sokali lafiya. Gari zai bari. Garin zai bari. Me zafi? Me zafi haka? Ai ba wasan dai na iya gaya mun me ya faru. Ba malam ba shi. Ya gaya mun. Yau ba zan kwana kai ko baka kai da gida sai na fito. Saboda me? Saboda Ka da gaske ba? kuna da shi. Kawai. Wani garin ni garin. Da gaske ne ba? Ni gaba da garin ne. Ku bar garin nan. Ku bar nan garin nan. Ku bar garin nan. Ya hakuri. Ka ci gaba da hakuri. Kar ku min haka. Ka ci gaba da hakuri. Kar ku min haka. Kai hakuri. Ku bari in bar garin nan. Garin ne ya hakuri. Kai hakuri. Ina. Ci gaba da hakuri. Ina. Ci gaba da hakuri. Mai gida? A yar madara? Mai gida muna ta neman ka dama kana nan? Garin zan bari. Ka tafi mu kuma fa. Na bar ku da Allah. Dama ce shi ke rike mun da ku. To ina gaya miki can wajen tsauni har ya kai dan In ban da Allah ya sa na gashi. Da yanda ya wuce jaba. Ka ce man tafiya ta nisa. Tafiya ta ni a guje ba yake. A guje. Kafafun shi har rabuwa da ƙasa yake saboda gudu. saboda Allah Tafiya ka ta fita mota sauri? Wallahi dai abu a ce in ci gaba da zama a garin nan ya hakuri ya mun tashi ka tafi gida Kana da dauke kayan nan. Ka ci gaba da hakuri. Kake da kai. Yar magana. Kake mu haka yi mashi. Kai tura ka ake kamar tifa ta mutu. Amma fa Dawo gida dan
soke kayanka ai garin mai da zafi baka sa Malam Umar, wato zai ina wajen meti. Allah sai ga wata zan kaɗe ɗiyar bazawara. To, sai bi zan ƙara kwana. Allah wuki na. Allah bi zan ƙara. Musamman da yin ko hango kenan. Daman na san kana majalisar nan naku na magulmata ba ni ban na ce. sai ciki da zai biyo ki. Ce fa ne? Ban. To ki je gida abinda za ki je gida yanzu zai zo zan turo shi ma. Zan turo shi yanzu nan zai zo. Ina jiran ka fa. Zai zo na ce miki zai zo. Wannan yan bala'i ce, shi zai ce ma zan ƙara aure. Kai abokina a yanda jihar nan take san ƙara aure? To amma duk wanda ya ƙona rumbu ya san da toka take tsada. In ka ga na ƙara aure sai an samu gwamna da jibtacce a jihar nan tamu. Kuma wannan shawara ce mai kyau don mu samu wanda ya samu walwala da muwalati. Kwarai ko abokina Allah za mu mafi akari abokina. To ya kaji malam Umar kaji abin da yake so. Dole ya ƙara aure. To kudin ce fa nan fare da bai baya a gida fa. Ina ga kudin ƙara auren? Baka san yadda jihar take ciki bane? La ta nan tamu to sai addu'a. Amma haka nan zan tafi cirani. Ina kuma za ka kira haka? Zan tafi Lagos ne. Cirani kawai zan tafi. Sai an jima. To shi kenan abokina. Na tafi. Ka je fa tana jiran ka. Maza ka je ka same ta. To. Maza ka je ka same ta. Sai ma mun leko ma cin girki.